Turgashi har yanzu bidiyon Halima Shehu na nan na ci gaba da yawo a shafukan sada zumunta, a inda a yau din dai Halima ta fito ta bayyana wa jama'a cewa su yi haƙuri don ganin mummunan bidiyon ta wanda suka fita a kwanakin baya, inda Halima Shehu ta ƙara da cewa ta yi nadama, ta yi da na sanin abin da ya faru, tana neman yafiya al'umma don ganin cewa sun yafe mata wannan mummunan kuskuren da ta aikata. Inda Halima Shehu ta ƙara da roƙon jama'a cewa dan Allah dan Annabi duk wanda yake ɗauke da wannan bidiyoyin nata ya goge su, tana neman yafiyar mutane. Sai gashi mun ga S-boy wanda ya fito a shirin labari na saurayin Ikram, inda ya fito ya bayyana wa Halima Shehu cewa zai yi ƙoƙarin sauke bidiyoyin nan a hanyar social media gaba ɗaya. A yanzu dai haka Abba S-boy saurayin Ikram na cikin shirin labari na ya yi ƙoƙarin sauke waɗannan bidiyoyin nan gaba ɗaya. Inda yanzu ko da ka wallafa bidiyon a shafukan sada zumunta bidiyoyin ba zai hau ba, ko da ka wallafa ma ba zai tafi ba. Inda an ka fiye matsa wallafa wannan bidiyon a shafukan sada zumunta za a yi bani ɗin akawun ɗinka ko kuma a kulle maka da wata manhajar ka wanda kake so ka ɗora wannan bidiyon. Domin saurare ku dai kada ku shafa da jin labarai, idan wannan ne farkon zuwa ku daure ku danna subscribing sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Hakan shi zai bada goyon baya da ƙwarin gwiwa kawo wasu cikakkonnin muhimman rahotannin, sai ku biyo mu domin jin cikakken abin da muke ɗauke da shi a wannan shirin. Ku dai ku ƙara gyara zama tsaf domin jin abin da muke da shi, idan wannan ne farkon zuwan ku to ku daure ku danna subscribing sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Hakan shi zai bada goyon bayan kawo wasu cikakkonnin muhimman rahotannin, inda za ku ji mu da ɗauke da rahotanni daban-daban. Ga kaɗan daga cikin rahotannin. Yanzu zazzafan bidiyar lalatar wata yarinya wanda ya fita. Babu shakka a yanzu haka za ku ji cewa ga baki ɗaya labarin ya karaɗe social media, kasancewar irin yadda wannan labarin ya ɗimauta mata da yawa ya kuma tsorata mutane. Babu shakka a yanzu haka za ku ji cewa tabbas bayan faruwar wannan al'amari mutane da dama sun bayyana cewa a hakikanin gaskiya idan har ba a ɗauki mummunan mataki ba dangane da wanda ya aikata mata wannan abu, to babu shakka an zalunce ta. A yayin da wasu kuma suka bayyana cewa tabbas ita ta kai kanta, kuma me ya faru ita ce nan ta jawo kanta. To babu shakka yanzu haka dai masu sauraro sai ku gyara zaman don jin mu dauke da zazzafan rahoto dangane da abin da ya faru, sannan ku kuma ji irin yadda mutane da dama suka yi alawadai da faruwar wannan al'amari, bayan kasancewar irin yadda mutane da dama ke ƙara bayyana cewa tabbas duk abin da ya same ta ita ta jawo kanta sakamakon kasancewar irin yadda ta amince. To a yanzu haka dai mun san cewa wasu da dama sun ji wannan labari, wasu kuma ko kaɗan ba su ji wannan labari ba, kasancewar irin yadda labarin ya fara trending a social media. To babu shakka a yanzu haka dai masu sauraro sai ku gyara zaman da biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyon don jin mu ɗauke da zazzafan labarin wanda muke tafa da shi kuma abin tausayi, sannan ku kuma ji mu ɗauke da cikakkun rahotannin wa'anda muke tafa da su a yanzu haka. Sai dai amma kafin nan muna mai ƙara tunatar muku, idan wannan shine zuwanku na farko wannan shafin namu mai albarka, ku daure ku je ku danna mana alamar subscribing kamar haka, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za mu tabbatar da kuna samun dukkanin cikakkun rahotanninmu da kuma zafafan labaran wa'anda muke ɗauke da su din da zarar mun ɗora. To babu shakka a yanzu haka masu sauraro sai ku gyara zaman don jin cikakken rahoton wanda muke ɗauke da shi. Babu shakka a yanzu haka dai ga cikakken rahoton sai ku saurara. Allah Ubangiji ya kyauta. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibatin wa akhlif li khairan minha. Wato tashi na shiga social media din nan sai nake cin karo da hotunan wannan yarinyar gata. Hotunan ta sun yi viral sosai a social media. Da na ci gaba da scrolling sai na coming across one of her video da take having sex da wani koma waye I don't know, amma dai an ce wannan yaron gashi nan shi kuma da na kafe muku shine wanda ya saka bidiyon